07036509407 a yi sauraro lafiya. Ƙaryar banza kontak muke a taraba mu ne maka tambura zaɓen bana APC kawai mun fahimta alheri take. Ƙaryar banza kontak muke a taraba mu ne maka tambura zaɓen bana APC kawai mun fahimta alheri take. Ƙaryar banza kontak muke a taraba mu ne maka tambura zaɓen bana APC kawai mun fahimta alheri take. Ƙaryar banza kontak muke a taraba mu ne maka tambura zaɓen bana APC kawai mun fahimta alheri take. Kai da farko zan sa rabbana ubangiji kai ne mabuwayi. Ƙaryar banza kawai Kai ne kai yau daji a garin mu Allah kai ciyayi. a taraba mu kontak muke. Kai ne kai yau kontak a taraba APC mai yayi. Ƙaryar banza kawai Ƙaryar banza zancen kawai a taraba APC muke. Mu dai APC muke. Ƙaryar banza kontak muke. A taraba mu ne maka tambura. Zaɓen bana APC kawai mun fahimta alkhairi take. Ya Allah ƙara salati gun manzo hasken duniya. Ƙaryar banza kawai Dan Aminatu tagun Abdallah annabi baya fariya. a taraba mu kontak muke. Domin manzo na annabi Isa a gama zaɓe lafiya. Ƙaryar banza kawai APC ce sama har ƙasa fatan mu yi zaɓe lafiya. Mu yau zaɓe lafiya. Ƙaryar banza kontak muke. A taraba mu ne maka tambura. Zaɓen bana APC kawai mun fahimta alkhairi take. Kai mu farka 'yan taraba zaɓen bana mu kontak muke. Ƙaryar banza kawai Dama ce yau muka samu a taraba kar mu yi yau sake. a taraba mu kontak muke. Mu APC duka za mu yi kontak a taraba mu kan rike. Ƙaryar banza kawai Kai gwamna a taraba burin mu ta maka ƙuri'a. Kai ni ma kontak nake. Ƙaryar banza kontak muke. A taraba mu ne maka tambura. Zaɓen bana APC kawai mun fahimta alkhairi take. Ka zama kaucin kalko a taraba kowa na ta yabonka. Ƙaryar banza kawai Dodon yan wawa a taraba ka zama turmi sha daga. a taraba mu kontak muke. Mai alheri ne a taraba kowa na ta faɗanka. Ƙaryar banza kawai Kimar da za ta yi kyawu laraba ta zo mai harka. Mu kontak za mu yi duka. Ƙaryar banza kontak muke. A taraba mu ne maka tambura. Zaɓen bana APC kawai mun fahimta alkhairi take. Fahimci wancan katin bai aiki sai kwashe kuɗi. Ƙaryar banza kawai Burin su a ran zaɓe su fito su danne su yau maguɗi. a taraba mu kontak muke. Harkan gidi na binga faɗa a taraba kuke yin haɗi. Ƙaryar banza kawai Burin mu zauna lafiya a taraba mu kwanta kuke. APC za mu yi duka. Ƙaryar banza kontak muke. A taraba mu ne maka tambura. Zaɓen bana APC kawai mun fahimta alkhairi take. Na baikin zaɓaɓɓe janar Buhari mai rike sirrika. Ƙaryar banza kawai Ka lashe zaɓenka APC kai ne muka yau duka. a taraba mu kontak muke. Mai gayya mai aiki janar haɗin ka ya wuce 'yan nika. Ƙaryar banza kawai Mu kun san ba mu haka sai dai mu cika burika. Mu dai mu kontak muke. Ƙaryar banza kontak muke. A taraba mu ne maka tambura. Zaɓen bana APC kawai mun fahimta alkhairi take. Katafila mai aiki a taraba kai ne mai aiki duka. Ƙaryar banza kawai Ka ba matasa aiki a garin mu kai za mu yi duka. a taraba mu kontak muke. Ka bawal ma a taraba ga titi ka gyara duka. Ƙaryar banza kawai Mun san za ka yi aiki duka a taraba mu kwanta kuke. Wancan ma kwanta kike. Ƙaryar banza kontak muke. A taraba mu ne maka tambura. Zaɓen bana APC kawai mun fahimta alkhairi take. Ka baitin mama na matar gwamna za na faɗa haka. Ƙaryar banza kawai A takaltumewa mammu jigon mu inne muke baituka. a taraba mu kontak muke. Mata gwamna na taraba mata ne mai tsari duka. Ƙaryar banza kawai Burinta a zauna lafiya, a yau zaɓe lafiya. Kai mu dai kontak muke. Ƙaryar banza kontak muke. A taraba mu ne maka tambura. Zaɓen bana APC kawai mun fahimta alkhairi take. Ka baitin
wakar contact mai duka. Karyar banza zancen kawai a taraba APC muke, mu dai APC muke. Karyar banza contact muke A taraba mu ne baka tambura.